Ya Nabi, salamu alaika. Ya Rasul, salamu alaika. Ya Rasul, salamu alaika. Ya Habib, salamu alaika. Ya Nabi, salamu alaika. Ya Rasul, salamu alaika. Ya Habib, salamu alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi, salamu alaika. Ya Rasul, salamu alaika. Ya Habib, salamu alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi, salamu alaika. Ya Rasul, salamu alaika.